Barka da zuwa Gaskiyar Lamari, tashar ku a koda yaushe. Aliko Dangote, wanda mutane da dama ba su san komai game da shi ba, face kasancewarsa attajiri na ɗaya a Afirka. Amma tsaya, ya kake ganin idan na ce maka akwai abubuwa da dama da ya kamata ka sani dangane da shi, sama da kawai sanin cewa shi ne mafi arziki a faɗin Afirka. Yana da tarihin rayuwa mai ban sha'awa, ciki har da rayuwarsa ta aure, asali da kuma mu'amalarsa da 'yan siyasa. Dangote ba kawai ɗan kasuwa ba ne kaɗai, a'a, yana ɗaya daga cikin fitattun mutane a Najeriya. Abinda za ku ji zai canza yadda kuke kallon wannan babban attajiri mai cike da tasiri, yadda za mu nutsa cikin duniyarsa, mu ga ƙarfin ikon da yake da shi da kuma dukiyarsa. A shekarar 2011, kamfanin Forbes ta bayyana cewa Dangote shi ne ke rike da kambun attajirai na ɗaya a faɗin Afirka baki ɗaya. Ya rike wannan kambun sama da shekara 14 kenan, kuma har yanzu ana ci gaba da ƙirgawa. A lokacin da aka yi wannan sanarwa, ƙimar dukiyar tasa tana dalar Amurka biliyan 2.1 ne. Sa'an nan a shekarar 2015, dukiyar tasa ta yi tashin goron zabi, inda ta ƙaru zuwa dala biliyan 25. Ko da yake wannan adadin ya ragu zuwa dala biliyan 10 bayan shekaru 5 saboda faduwar darajar naira a wancan lokaci. Har izuwa yanzu da muke haɗa wannan bidiyon, babu wanda ya iya karɓa wannan kambun a hannunsa. Shi ne yake rike da kambunsa na matsayin attajirin baƙin fata na ɗaya a duniya baki ɗaya. Akwai alamomin tambaya sosai akan ta yaya Dangote yake rike da wannan kambun na zama attajiri na ɗaya baƙin fata a faɗin Afirka baki ɗaya, ko mu ce duniya baki ɗaya. Abin da ya kasance abin mamaki a wajen wasu mutane da yawa shine ta yaya Dangote ya tara wannan arziki tun a farko. Kila ka araro amsar wannan tambaya. Amsar kuwa ita ce iyayensa. In ji Dangote, ni na taso ne daga gidan attajirai, wanda kakana shine. Cewar Dangote, ya taso ne daga gidan attajirai kamar rage kimar gidan ne. Ya taso ne a gidan masu arziki na wuce iyaka. Wannan ba wai don kawai a karya masa gwiwa ba, face don samun waɗansu kafa da nuna yadda ya samu dama kuma ya yi amfani da shi a lokacin da yake tasowa, da kuma yadda wannan ɗan ƙaramin yaro ya iya amfani da damarsa a wancan lokaci. Arzikin Dangote ya samo asali ne daga iyayensa. Mahaifiyarsa Mariya ɗan Tata ita ce 'yar Sunusi ɗan Tata, wanda ake ganin shine attajirin Afirka ta yamma a wancan lokaci. Mahaifinsa Muhammad Dangote ya rasu lokacin da Dangote yana da shekaru 8 a rayuwarsa, wanda ya sa kakansa Sunusi ɗan Tata ya ɗauki nauyin tarbiyyarsa. Duk da haka, Dangote ya bayyana cewa bai gaji dukiya daga mahaifinsa ba, domin mahaifin nasa ya bar wasiya cewa a ba da dukiyarsa gaba ɗaya sadaka ga mabukata. A takaice, yana son 'ya'yansa su nemi nasu dukiyar da kansu, don kada su dogara da wani abu gado, wanda wannan abin ya yi aiki sosai, a inda yaron nasa na farko, Aliko Dangote, ba wai ya tsaya iya ya samu kuɗi ba ne kawai, sai ya zama mafi arziki a faɗin Afirka baki ɗaya. A cewar Dangote, ya fara kasuwancinsa ne da rancen naira 500,000 kacal daga wajen kakansa, wanda ya biya cikin watanni 3 ta hanyar shigo da kayayyakin gona da sayarwa a cikin ƙasa. Wannan ba abin a jinjina ba ne ta yadda yaro ɗan shekara 20 ya iya biyan wannan maƙudan bashi a ƙasa da watanni 3. Zamansa da kakansa ya koya abubuwa da dama, a inda ya ce ya fara kasuwanci ne tun yana primary school, a inda yake siyo biskit da su yana kawowa makaranta yana siyar ma abokan karatunsa. A shekarar 1977, wato 1977, yana da shekaru 20, Dangote ya kafa kamfaninsa na farko, Dangote Group, wanda ya fara da sayar da siminti, shinkafa, sukari da sauran kayan masarufi. A wannan shekarar kuma ya yi aure da wata mata mai suna Hajiya Zainab. A cikin wannan auren da aka shirya masa, amma auren bai yi karko ba. Sun rabu da matar a baya. Daga bisani ya sake yin aure da abokiyar kasuwancinsa, wato Mariya Muhammad Rufa'i, wanda daga baya shi ma wannan auren ya mutu ta hanyar saki. Duk da haka, abubuwa ba su ƙara yin daɗi ba, a inda Dangote da Mariya su ma suka rabu. Abin mamakin shi ne yadda Dangote ya ci gaba da aiki da Mariya
a kamfaninsa. Har yanzu Mariya tana aiki a kamfaninsa a matsayinta na babbar ma'aikaciya a kamfanin duk da bayan rasuwarsu. Dangote ya ƙara neman wani auren karo na uku, wanda za mu ce wannan ya fi ƙayatarwa a gare mu. Ba kowa ya sani ba cewa Dangote ya taɓa soyayya da Nafisat 'Yar'aduwa a wancan lokaci, amma haƙarsa bata cimma ruwa ba, inda bai samu auren Nafisat 'Yar'aduwa ba, wanda daga bisani ta auri tsohon gwamnan Bauchi. Kuma dai menene ya faru a tsakaninsu? Attajirin na Afirkan bai samu damar auren wannan yarinyar tsohon shugaban ƙasar, amma shin Dangoten da gaske ne ya so ta da aure, koko ya so ta ne kawai ya kulla alaƙa da shugaban ƙasar a wancan lokacin? Wannan ya haifar da jita-jita cewa yana neman kafa dangantaka ta siyasa ne ta hanyar auren 'yar shugaban ƙasa. Dangote ya daɗe da fara hulɗa da 'yan siyasa, inda ya ba da gudunmawar naira miliyan 200, kuɗaɗe masu kauri sosai a wancan lokacin, wajen ganin sake zaben shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a shekarar 2003. Dangote ya cancanci shi ma ya ci gajiyar wannan mulki saboda ganin kalar gudunmawar da ya ba ma wannan gwamnatin a wancan lokaci. Misali, a lokacin mulkin Obasanjo, Dangote ya samu matsala da kamfanin Ibeto Smith, wanda ya shigo da siminti mai yawa ƙasar. Hakan ya sa farashin na Dangote ya faɗi. Dangote ya rubuta takarda zuwa ga gwamnati yana ƙalubalantar lasisin shigo da siminti da aka ba Ibeto, wanda ya yi nasara a kansa, abinda ya haifar da janye lasisin sa wato na Ibeto. Ya bar Dangote shi kaɗai a kasuwar siminti. Wannan ne ya ba shi dama ya mamaye kasuwar simintin a Najeriya. A shekarar 2007, dukiyar Dangote ta ƙaru sosai. Ya zama attajirin Najeriya na farko da ya kai dala biliyan 1. A wannan shekarar ya kammala ginin masana'antar simintinsa ta farko. Sannan bayan shekaru 5 ya ƙara gina babbar masana'antar sarrafa sukari mafi girma a duniya a tashar Apapa ta Lagos. A shekarar 2013, mujallar Forbes ta ayyana shi a matsayin attajirin Afirka mafi arziki. A wajen Dangote bai ɗauki wannan a matsayin wasu kayan gabas ba, face kawai wasu lambobi da suke a rubuce. Dangote ya taɓa zuwa banki domin ya cire dala miliyan 10 jiyar da kuɗinsa suke a hannu, ba kawai ya gani a takarda a rubuce ba. A cewarsa, akwai wata rana na je banki na cire tsabar kuɗi kimanin dala miliyan 10. Bayan na je gida na buɗe na duba na ga tsabar su, na ce lallai yanzu na tabbatar da ina da kuɗi. Wannan ya nuna cewa Dangote bai damu da nawa ya samu ba, face nawa ne zai iya samu a nan gaba. Shi yasa a shekarar da aka wallafa sa a matsayin wanda ya fi kowa arziki a Afirka, magana ma ta yi nisa. Ya fara tattaunawa da gwamnati da masu zuba hannun jari kan gina matatar mai da za ta ci dala biliyan 20, wadda ta zama babban hannun jari da aka taɓa zubawa a tarihin ƙasa. Aikin ya kai kimanin shekaru 15 daga fara maganarsa zuwa kammalawa. A shekarar 2010, shugaba Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wannan babbar matatar mai a Lekki, Lagos. Kowa ya yarda cewa kamfanin man an tsara shi zai dinga samar da gangar mai 650,000 a rana, wanda hakan yake nufin samun sauƙi ga 'yan ƙasa, rage farashin kayayyakin amfani, kuma ta dakatar da shigo da mai da ake yi daga ƙasashen waje sai dai a fita. Tambaya a nan ita ce, shin wannan project ɗin na dala biliyan 20 ta cika burin da ake tsammanin ta cika? Za ku iya ba mu amsar ku a comment section. A farko-farkon shekarar 2024, Dangote ya samu saɓani da kamfanin man fetur na Najeriya wato Nigerian National Petroleum Commission wato NNPC, wanda ya zarge su da ƙoƙarin kawo cikas ga nasarar matatar mansa. Amma menene dalilin haka? Idan da gaske ne, menene ya sa wannan kamfanin man na Najeriya yake son raina wannan babban hannun jarin na Aliko Dangote? Bangaren man fetur, NNPC ta fitar da sakamakon gwajin samfurin man matatar Dangote da ta samar, inda take cewa man kamfanin yana ɗauke da sinadarin sulfur mai yawa. Dangote ya musanta wannan zancen nasu da wuri-wuri, inda ya gabatar da nasa gwajin ga jama'a, inda ya ce man kamfaninsa tsaftatacce ne, ba shi da wata illa. Haka kuma
an samu matsala kan yadda za a samar da ɗanyen mai ga matatar nasa, inda NNPC ta so sayar masa da ɗanyen mai a dalar Amurka maimakon naira. Bayan cece-kuce da ya faru a tsakaninsu, NNPC ta amince ta sayar masa da ɗanyen mai a farashin naira, amma da sharaɗin cewa su ne kawai za su sayi man da matatar take fitarwa. Duk da kasancewa adadin man da kamfanin mallakin gwamnati take basa ya yi ƙasa da adadin man da refinerin ta yake bukata. Duk da haka, matsalolin Dangote da NNPC ba su ƙare a nan ba, domin kamfanin gwamnatin tana son ta ƙara wasu sharuɗa a cikin yarjejeniyarsu wacce suka yi a baya. Bayan komawa aiki, NNPC ta buƙaci samun cikakken ikon mallakar siyan man da matatar ke tacewa, wanda hakan zai hana sauran 'yan kasuwa siyan man kai tsaye daga wajen kamfanin na Dangote. NNPC ita kadai za ta dinga siyan man daga kamfanin Dangote domin sayarwa ga sauran 'yan kasuwa. Mutane da dama sun yi imani cewa wannan matakin bai dace ba, domin zai ba da damar yin danniya da cin zalin al'umma ta hannun NNPC. Dangote karan kansa bai ji daɗin hakan, amma bai da wata zaɓin da ta wuce bin bukatun NNPC, domin ba zai yiwu matatar tasa ta yi aiki ba tare da bin sharuɗan da NNPC ta gindaya masa ba. A wannan yanayi, mutane da dama sun buƙaci gwamnatin tarayya ta shigo tsakani ta sa baki, amma gwamnatin ta bayyana ƙarara cewa ba za ta tsoma baki cikin al'amuran waɗannan kamfanoni biyu ba, duba da cewa kowannensu masu zaman kansu kuma suna da 'yancin gudanar da cinikayya kan yarjejeniya a tsakaninsu. Sai dai wasu sun yi imani cewa gwamnati ta ƙi yin wani abu ne saboda tana ɓangaren NNPC. Wannan lamarin ya ƙara tabbatar da jita-jitar da ke yawo cewa akwai 'yan siyasar da suke cin moriyar wannan gwamnati, waɗanda ke haɗin gwiwa da mafiyoyin mai da wasu manya-manyan 'yan kasuwa a ƙasashen waje domin su ci gaba da rike kasuwar man fetur ɗin ba tare da bayar da dama ga wannan sabon ɗan kasuwan, wato Dangote. A cikin wannan yanayin na halin matsi, Dangote ya yi nadamar zuba wannan hannun jari, inda ya bayyana cewa gina wannan matatar man babban kuskure ne a gare shi, kuma ya ce da ya san abin da ya sani yanzu da bai ɗauki irin wannan matakin da ya ɗauka ba a bara, da za a iya maido da hannun agogo baya. Amma duk da haka, fitaccen ɗan kasuwan na Najeriya bai yi watsi da cikar burinsa ba, domin yana iya ƙoƙarinsa fiye da kima don ganin ya cimma abin da ya so. Yana gudanar da tarukan manema labarai da dama domin ya bayyana wa duniya matsin lamba da ƙalubalen da yake fuskanta daga hannun masu mulki a ƙasa. A cikin wata hira, Dangote ya ce, "Na san cewa za a yi yaƙi, amma ban sani ba cewa yaƙi a harkar mai ya fi yaƙi a harkar safarar miyagun ƙwayoyi." Wannan kalmar ta fito daga bakinsa bayan ya ga yadda masu ƙarfin mulki ke amfani da ƙarfinsu domin murƙushe shi. Bayan duk hayaniyar da ke faruwa a kafafen sada zumunta, Dangote ba wai ya tsaya iya kasuwanci ba ne kawai, a'a, yana da iyali, yana da 'ya'ya mata guda 3 da kuma ɗa ɗaya a hannunsa. Duk ya same su ne ta auratayyar da ya yi a baya. A halin yanzu ba shi da aure, ko da yake an taɓa maganganu cewa yana da 'yan mata a ɓoye. Duk da haka, ya sadaukar da kansa gaba ɗaya a kasuwancinsa, inda ya bayyana cewa bukatunsa na kasuwanci ba su bar shi da wata dama da zai iya sadaukarwa ga rayuwar aure ba. Duk da yadda Dangote yake cikin sahun attajiran duniya, yana rayuwa mai ban sha'awa cikin kwanciyar hankali ba tare da wata almubazzaranci ba. Gidajensa biyu kawai, ɗaya a Legas da ɗaya a Kano, garin haihuwarsa, tare da wani gida da yake haya a Abuja. Kamar dai sauran billionaires, yana da jirgin ruwa wanda ya raɗa wa suna da sunan mahaifiyarsa, Mariya. Duk da cece-kucen da yake fuskanta, Dangote yana wakiltar haƙuri, juriya da burin ci gaba. Yana ci gaba da mamaye iyakokin Afirka a kasuwanci, duk da matsalolin da yake fuskanta a yau da kullum, daga hukumomin gwamnati zuwa matsalolin abokan kasuwancinsa. Dangote ya kasance babban jigo ne a fagen tattalin arzikin Najeriya. Idan aka duba rayuwarsa kamar yadda muka sani yanzu, abin ya bayyana mana cewa arziki, ƙarfin iko da tasiri na zuwa ne da nasu irin ƙalubalen. Kuma labarin Dangote babban misali ne na wannan. Labarin Dangote yana nuna mana nasara ba ta zuwa da sauki,
kuma har yanzu labarinsa bai ƙare ba, ana nan ana ta rubutu. Ku biyo mu domin ku kalla bidiyon da za mu ɗaura a nan gaba. Mun gode.